Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Gombe ta sanar da ranar gudanar da zaɓuka a ƙaramar wato a jihar Gombe. Mazauna ƙauyukan da ke kusa da kamfanin siminti na Ashaka sun koka bisa ƙarancin ruwan sha yayin da suka nemi tallafin gwamnati. Jam'iyyar APC ta yi lale marhaban ga gwamnan jihar Plateau a wani gagarumin kasaitaccen taro da ta shirya a garin Jos. Jama'a barkanmu da yammacin yau, sunana Yakubu na ajiyar Gadami, zan kuma karanto fasar labarin namu na yau daya bayan daya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta na jihar Gombe wato Gomsek ta bayyana shirinta na gudanar da zaɓuka a sabbin gundumomin raya ƙasa da aka kirkiro su kwana-kwanan nan a jihar Gombe. Shugaban hukumar ne Alhaji Abdu Garba Talase ya sanar da haka a yayin da yake jagorancin sauran kwamishinoni na zaɓe na hukumar a wani ziyarar wayar da kai na masu zaɓen da kuma masu tsaki zuwa ƙananan hukumomin Kwami, Funakaye da kuma ƙaramar hukumar na faɗa gabanin zaɓen ƙananan hukumomin mai zuwa. Alhaji Talase ya lura cewa gudanar da zaɓe a sabbin wayannan gundumomi na jiran amincewa ne na majalisar dokoki ta jihar Gombe. Da yake jawabi kan shirin, kwamishina mai kula da harkokin zaɓe na hukumar Muhammad Hussaini Muhammad ya ce za a gudanar da zaɓen ne a tsoffin gundumomi da kuma sabbi da aka kirkiro fatak. Ya kuma bayyana cewa a hali yanzu kowace karamar hukuma da kuma gundumomin baki daya za a gudanar da zaben ne bisa tanadin doka. Haka kuma kwamishinan mai kula da wayar da kan masu zaɓe Alhaji Ahmad Abba Abakar ya buƙaci masu tsaki da su ƙara ƙaimi wajen wayar da kan al'umma kan rajistan masu kada kuri'a wadda hukumar zaɓe ta ƙasa a hali yanzu take gudanar da shi. Yayin mai da jawabi, shugabannin ƙananan hukumomin Kwami Ahmad Walidu, mataimakin shugaban karamar hukumar Funakaye Alhaji Umar Kusum da shugaban karamar hukumar na faɗa Alhaji Babangida Jigawa, dukkaninsu sun tabbatar da aniyar su na ganin an gudanar da wannan zaɓe cikin nasara. Sun kuma yaba wa gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Haya a sakamakon kirkiro da wayannan gundumomi. Suna mai bayyana matakin a matsayin kokarin da ya dace. Shugaban karamar hukumar Gombe Barisa Sani Ahmad Haruna ya bayyana cewa dorewan shigar da al'umma cikin harkoki yana da matukar muhimmanci domin inganta fitowar al'umma a aikin sabunta membobi na 'yan jam'iyyar APC da ake gudanarwa a hali yanzu. Barisa Ahmad ya bayyana hakan ne a yayin da yake magana da wakilinmu a lokacin wani ganawa a ma'aikatar hukumar kula da harkokin ƙananan hukumomi na jihar Gombe. A ƙarshe ina fata al'umma su zanna lafiya. Kuma Barista Sani Ahmed Haruna, wadda kuma shine shugaban kungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta Najeriya wato Algon Reshen jihar Gombe, ya ce wannan taro da ake da al'umma wadda aka gabatar a karamar hukumar ta Gombe, kwalliya na biyan kuɗin sabulu saboda mutane suna fitowa sosai. Ya kuma ce an gudanar da taron ne domin a faɗakar da al'umma muhimmancin rijistar da ake ta yanar gizo jam'iyyar ta APC, inda ya ce wannan hanya ce tilo da za ta ba ma al'umma damar zama 'ya'yan jam'iyyar ta APC na hakika. A cewar shi, ƙaruwar da aka samu na fitowar al'umma bai rasa nasaba da irin kyakkyawan aiki da taron da aka gudanar yake yi domin isar da sako daga tushe. Buƙatar ƙara wayar da kai mutane, sannan a faɗakar da mutane domin a ci gaba da fitowa a yi amfani na wannan registration. Barista Sani Ahmad Haruna ya kira ga al'umma da su gaba da bada haɗin kai, su tattaro sauran jami'ai game da bada haɗin kai da shugabannin jam'iyyar ta APC domin su ƙaro mutane su fito su yi rijistar. Yana mai bayyana cewa yin rijistar shine hanya tilo da zai ba su damar zanto a 'yan jam'iyyar ta APC a ƙaramar hukumar Gombe da ma jihar Gombe kwata.
mata da matasa mun yi wannan zama din sannan mun fitar da tsari guda biyu. Tsari na farko tun da muna samun dan matsaloli na na'ura muka fara abin manuwa muna ba da takardu. Alhamdulillah ai kullum ka je ka duba database din ko minti 10 kai baka hau ba in ka koma za ka samu wasu lambobi sun karu. Muhammad Ibrahim Fantami, labaran GMC. Shugaban karamar hukumar Akko Alhaji Muhammad Dallade Speaker ya kira ga membobin jam'iyyar ta APC da su fito kwansu da kwarkwatarsu domin yin rajistan membobinsu domin karfafa ci gaban bukatar jam'iyyar. Alhaji Muhammad Dallade Adamu Speaker ya bayyana haka ne yayin da yake zantawa da manema labarai da ya ce shirin rajistan membobin APC da ke gudana a hali yanzu yana bukatar wayar da kan al'umma sosai kan muhimmancin mallakar katin zaɓe na membobin. A cewarsa katunan za su taimaka wa jam'iyyar ta APC wajen tantance adadin membobinta a faɗin tarayyar ƙasar nan tare da inganta tsare-tsare da ya kamata. A sami tsaro mai kyau wadda in aka ga mutanen da ba a gamsu ba don ci gaba yana zuwa da yanayi kala-kala. Don haka duk abin da aka gani sabon abu na wadda zai kawo tashin hankali ta wajen samun salwantar rayuwa ko kuma dukiya maza a sanarwa hukumomi na tsaro domin a kwantar da wannan hankali. Shugaban ya kuma yaba wa gwamna Muhammadu Nuhu bisa aiwatar da ayyukan raya kasa a karamar hukumar ta Akko tare da tabbatar masa da ci gaba da goyon bayan al'ummar yankin. Alhaji Dallade ya kuma taya gwamna Muhammadu Nuhu murna bisa karama shi da digirin girmamawa ta digirgir a jami'ar Lincoln ta Malaysia. Yana mai bayyana wannan karamawar a matsayin abin alfahari ga dukkanin al'ummar jihar Gombe. Shugaban majalisar karamar hukumar ya kuma jaddada bukatar mazauna karamar hukumar Akko musamman ma waɗanda suka kai shekaru 10 zuwa 18 da su mallaki katin zaɓen su domin ganin cewa sun zaɓe wanda ya cancanta a zaɓe mai zuwa. Ya kuma bayyana sun shekarar manyan jagororin siyasa ciki har da gwamnonin jihohin Kano da Plateau a matsayin alamar cewa jam'iyyar APC za ta ci gaba da mamaye harkokin siyasar Najeriya a babban zaɓe mai zuwa. Babban darakta janar na hukumar kula da harkokin tsare-tsaren aikin gwamnati Mr. Dasuki Ibrahim ya yaba wa gwamna Muhammadu Nuhu a sakamakon sarkafe kafar yada labarai ta GMC da na'urori irin na zamani. Sa'adar Dasuki Ibrahim ya bayyana hakan ne a lokacin wani ziyara da ya kai wa hukumar kafar yada labaran ta GMC. Ya kuma yaba wa yadda kafar yada labarai ta GMC a hali yanzu ta zamanto fintinkau. Darakta janar ya kuma bayyana gamsuwarsa a dangane da irin nasarorin da hukumar ta samu na kula da gyare-gyaren ayyukan gwamnati tare da bukatar kafar yada labaran da hukumar ta baki ɗaya da ma'aikatan da su gaba da ba da gudunmawarsu wajen raya ƙasa. I'm sure we can do it because we have all what it takes to have one of the best TV and television stations in Nigeria and Africa and in the world. I've been privileged to visit other TV stations. Fortunately, when I went to BBC London, you are not there. But I've not seen any one of them that has a structure like this with this space. They may be on the 20th floor, on the 30th floor, but if they are moving on the corridor, they will be squeezing like this. And this one, we have the space, we have what it takes. What it means is for government to do more. I would like to also draw your attention to moving. Tasa take gudanar da ayyukanta Mrs. Suki Ibrahim Arabi
ya bayyana cewa hukuma ce ta gwamnatin tarayya wacce aka kafa ta a shekara ta 2004 kuma an dora mata alhaki na ta kirkiro tare da ganowa da kuma kula da ma jagorantar dukkanin harkokin da suka shafi gyare-gyaren ayyukan gwamnati. Ya kuma bayyana cewa rawar da majalisa ta taka wajen gyare-gyare ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa tare da kwamiti na riko wacce sakataren gwamnatin tarayya ke jagoranta don sami cikakken haɗin kai da goyon baya da ma shugaban ma'aikata. A cewar waɗansu daga cikin nasarorin da hukumar ta samu shine na bunƙasa matakai na samar da gyare-gyaren ayyukan gwamnati da kuma dakule cin hanci da rashawa da ma inganta sarkafe na samar da na'urorin zamani da tabbatar da cewar hukumomi da sauran sassa baki ɗaya na gwamnati sun gudanar da ayyukansu yadda ya dace kan doka. Daraktan ya kuma gode wa irin haɗin kai da goyon baya na kafar wajen karfafa ayyukanta tare kira ga haɗaka da sauran hukumomi saboda tallafa wannan ci gaba. Daga nan sai ya taya darakta janar kafar yada labarai wato GMC Malam Ibrahim Isa murna ya kuma bayyana naɗin nasa da gwamna Muhammadu Inuwahe a matsayin wani mataki ne na ajiye ayyuka inda ya dace da kuma yabawa ga mutumin sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shugaba Abubakar na uku a sakamakon ba da sarautar gargajiya na wakilin sadarwar Gombe da shugaban kungiyar yan jaridu ta kasa reshen jihar Gombe kuma Faruku Dan Mu'azu da yake mai da jawabi darakta janar din na GMC Malam Ibrahim Isa ya bayyana ziyarar a matsayin wani karamci ne da aka wa kafar da kuma godewa gwamna Muhammadu Inuwahe da ya inganta wannan kafa ta GMC. har da yake jawabi shi ma wakilin sadarwar na Gombe shugaban kungiyar yan jaridu rashin jihar Gombe Comrade Faruk Mu'azu ya gode wa darakta janar din a sakamakon irin haɗin kai da goyon bayan kuma ya yi alkawarin cewa kungiyar za ta ci gaba da ba da nata gudumawa. Kwamishinan kula da harkokin ƙananan hukumomi da kuma bunƙasa kungiyar gama kai Alhaji Abdulkadir Muhammad ya buƙaci ma'aikatar da su koyi da hali na haƙuri da sadaukarwa da kuma inganta aiki da ma nuna basira a bisa yadda babban sakataren Muhammad Dantata Indus ya gudanar. Wakilin mu Muhammad Ibrahim Fantami ya karisa wannan labarin. Alhaji Abdulkadir Muhammad ya yi wannan kiran lokacin da yake magana a liyafar bankwana da aka shirya ma babban sakatare mai barin gano da ya gudana a ma'aikatar. Shirin ya kuma bayyana Muhammad Dantata Indus wanda ya kammala shekaru 35 na aiki da cewa ma'aikaci ne jajirtacce mai kuma basira da kai karfafi hukumar ma'aikata da su koyi da irin tsarin shugabancinsa da kuma basirarsa na aiki. Ya kamata a ce su ƙananan ma'aikata wanda suke ƙarƙashinsa in suna da hankali suna da hikima to za su yi ƙoƙari su kwaikwayi irin halayensa da yadda yake gudanar da ayyukansa. Ya yaba wa babban sakatare mai barin gadon saboda irin gudunmuwa da ya bada wurin ci gaban ayyuka a ma'aikatar da kuma jagoranci da yake wa ma'aikata a ma'aikatar ta ƙananan hukumomi da ayyukan gayya. Lallai aikinsa ne za a ci gaba da tunawa da shi a wannan ma'aikata domin aikin da yake yi din ba wai wasu ba su yi ba ne amma ba mai iyansa da kyau kamar sa kuma halayensa na gudanar da rayuwarsa da aikinsa sun sa ya zama kamar madubi da wanda yake so zai iya auna kansa da shi. A jawabinsa shugaban karamar hukumar Gombe kuma shugaban algo na jihar Gombe barista Sani Ahmed Haruna ya ce babban sakatare mai barin gadon ya bada gudunmuwa mai matukar fa'ida wurin gudanar da ayyukan ƙananan hukumomi a jihar Gombe. Kira na ga ma'aikatan da suke wannan wuri na Ministry for Local Government da kuma specifically ma'aikatanmu da ƙananan hukumomi da suka zo wannan wuri shine waɗanda kuke tare da su ba lalle ba ne ya zanto duk abin da kake so ka same shi a lokacin an yi ta faɗa kai haƙuri. An gabatar da sakonnin fada alkhairi daga daraktoci da kuma ma'aikata na ma'aikatar inda suka bayyana farin cikinsu da kuma suka ce sun koyi ilimi sosai daga wurin babban sakatare mai barin gadon. An miƙa kyaututtuka ga sakataren saboda ya ba da irin ɗumbin aiki da ya yi da kuma ci gaba da ya samar a tsakanin ma'aikatan.
Muhammad Ibrahim Fantami, labarun GMC. Wadanda Hausa suka ce laifin daɗi karewa. Allah ya sanya alheri. Shugaban karamar hukumar Dukku Alhaji Adamu Muhammad Waziri ya karbi bakoncin mai kula da shirin nan na digiri na cibiyar koyar da malamai ta ƙasa wato NTI Malam Musa Ahmad Balanga tare da wasu daga cikin shugabannin cibiyar. Ziyarar dai ta gudana ne a ofishin shugaban karamar hukumar da Alhaji Adamu Muhammad Waziri ya shawarci mai kula da shirin da kuma tawagar da ci gaba da gudanar da harkokin cibiyar cikin gaskiya da kuma jajircewa. Shugaban karamar hukumar ya kuma karfafa gwiwa wa mazauna yankin da su amfana da daman da ake da shi ta hanyar yin rajista na shirye-shiryen digiri na NCE da kuma NTI, yana mai tabbatar musu da cikakken goyon baya na majalisar karamar hukumar. Kuma ya bayyana cewa baya ga sakataren karamar hukumar Dukku Alhaji Mustapha Babbayo ya bashi umarni na sayan fom din cikewa na jam guda 50 domin rabawa kwamitin ilimi na karamar hukumar a matsayin wani bangare na kokarin bunƙasa ilimi a yankin. Shugaban ya kuma nan goyon bayansa ga shugaban NTI bisa ziyarar girmamawan da suka kai. Tun farko mai kula da shiri na digiri na NTI a cibiyar karamar hukumar Dukku Malam Musa Ahmad Balanga ya ce ziyarar ta kasance ne na tabbatar da batutuwa da suka shafi ciyar da karatun gaba a yankin. Ta kuma bayyana cewa shugaban karamar hukumar Dukku shine uban kungiyar wato uban hukumar wato petron kenan na cibiyar, tare da sanar da cewar yanzu haka cibiyar karatu ta Dukku ta sami cikakkiyar amincewa daga NTI din ta Kaduna. Malam Balanga ya kuma yi kira ga al'ummar karamar hukumar Dukku da su yi rajista a shirye-shiryen digiri na cibiyar. A nasa jawabin mai kula da shirin na NCE na NTI cibiyar Dukku Malam Bakar Yahaya ya gode wa shugaban karamar hukumar bisa ci gaba da goyon baya da yake baiwa harkar ilimi a yankin. Ya kuma yaba wa shugabannin ciyar da cibiyar gaba. Mazauna ƙauyukan da ke kusa da kamfanin simintin nan na Ashaka a karamar hukumar Funakaye sun koka a bisa yadda suke shin gashi a sakamakon karancin ruwan sha da yake narka su a yankin, kuma suka yi kira gwamnati mai ci ta Alhaji Muhammadu Inuwa da ta kawo su dauki. Wasu daga cikin mazauna da suka zanta da wakilinmu ciki har da sarkin Ashakan kansa a Ashaka gari Abubakar Cindo da Muhammad Goje da Musa Kawuwa, dukkaninsu sun bayyana cewa suna fama da karancin ruwan sha, tsarin tabbacin ruwan wutar lantarki da kuma rashin ingantacciyar hanya da za ta hada garin na Ashaka da fadar hakimin gundumar tasu. Sun kuma koka kan rashin ingantattun cibiyoyin lafiya wato asibitoci kenan, musamman a bangaren haihuwa, da suka bayyana cewa mata da dama na shan bakar wahala yayin kula da wato yayin da suka dauki juna biyu. Mazauna yankin sun kuma bayyana lamarin a matsayin mataki na gaggawa da suke roƙon gwamnati ta taimaka musu a nan fanni. Suka bayyana cewa hakan yana matukar shafan rayukansu, sai dai sun tabbatar da ci gaba da hanyu da goyon bayan su ga gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa musamman a irin ayyukan madalla da take zubawa a sassa daban-daban. Magoya bayan jam'iyyar APC su ma suna cike da murna da kuma farin ciki yayin da gwamnan jihar Plateau din gurgun da kansa Caleb Manasseh Mutwang ya sayo sheka daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. An tarbi gwamna Mutwang ne a hukumance a wani babban taro da aka gudanar a filin polo da ke garin Jos, babban birnin jihar ta Plateau, wanda mutane da dama suka bayyana shi a matsayin wani muhimmin lamari na tarihi na siyasa a kasar nan. Taron ya kuma halartar manyan shugabannin APC da masu ratsake
daga sassan kasar nan daban-daban, ciki har da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwaya, wanda mataimakinsa Dr. Manasa Daniel Jatau ya wakilce shi. A sakon taya murna, Dr. Jatau ya tarbi gwamna Fortune Muftuwan zuwa jam'iyyar ta APC, yana mai bayyana tsawon shekara matsayin mataki mai karfin gaske da kuma dabara na rikishin kasa wanda aka dauka domin amfanin jihar ta Plateau da kuma kasa baki daya. Yake jawabi, mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya ce jihar ta Plateau tana samar da fitattun shugabanni da suka bayar da gudunmawarsu ga ci gaban Najeriya, yana mai kara da cewa sai shekarar na gwamna Mutuwan na nuna fili ne karar goyon baya da jam'iyyar ta APC take samu a sassa daban-daban na kasar nan. Ya kuma bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya alkawarin aiwatar da manyan ayyuka a jihar ta Plateau, ciki har da gina hanyar Akwanga zuwa Jos da kuma daukar matasa 1000 aiki a matsayin masu a dindindin. Yayin mika tutar ta APC ga gwamnan shugaban jam'iyyar APC na kasa Profesa Nintawe Goshwe Yilwatda ya tabbatar da gwamna Mufan da cewa cikakken goyon bayan jam'iyyar ta APC tare da sanar da shi a hukumance a matsayin jagoran APC a jihar ta Plateau. A jawabin gwamna Mutuwan ya ce sauyin shekar tasa na nufin sake tsarawa da kuma gyara da daidaito na siyasa domin inganta jin daɗin rayuwar al'ummar jihar Plateau. Yana mai bayyana fatan cewa shiga jam'iyyarsa ta APC zai jawo ƙarin kulawar gwamnatin tarayya, kawo ƙarshen rikicin siyasa da kuma samar da zaman lafiya da mahaɗin kai a jihar tasa. Ya kuma gode wa shugaban Tinubu da mataimakin shugabansa Kashim Shettima, shugabannin jam'iyyar ta APC da al'ummar jihar ta Plateau a bisa goyon baya da suka bashi a taron. To da wannan labarin na dirko wanda gwamnan jihar Plateau yi cikin jam'iyyar APC shi ma domin ya kalaci rabonsa, muka kawo ga ƙarshen labarin namu ne. Sai dai kafin na kawo bari ta so kaɗan daga cikin bitan kawo labarin da kuka ji su tun farko mun kawo muku labarin cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Gombe ta bayyana shirye-shiryenta na gudanar da zaɓuka a gundumomi da aka kirkiro sabbi fil har ma da tsoffin da ake da shi a jihar Gombe. Shugaban hukumar ne ya bayyana haka a yayin da ya kai ziyarar da kai a dangane da fitowa domin ainihin zaɓe idan aka sanya rana. Mun kuma kawo muku labarin cewa mazauna ƙauyukan da suke kusa da kamfanin siminti na Ashaka sun koka a sakamakon gashi da suke sha na karancin ruwan sha, yayin da suka kira gwamnatin jiha da ta kawo musu dauke. Da ƙarshe mun kawo muku labarin cewar jam'iyyar gwamnan jihar Plateau ya sauya sheka daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC, yayin da magoya bayan jam'iyyar suka yi dandazo a garin Jos suka karbe shi. Ƙarshen labarin kenan, asuba ta gari.